nabiyil huda yarje ka ce mun nazo Madinatu dan isar sayyida. Ya nabiyil huda yarje ka ce mun nazo Madinatu dan isar sayyida. Bauta idan ban da kai, ka mai bani dama da ikon motsi wahidun ban da kai. Na amince zani dawo ga kai domin ba da'imi ban da kai. As-Sami'ul Basiru fatan mu bar mu a hanyar naka alamul huda. Zai tsai da himmar lissafin dukan masana, a sa'a halittarin nubuwa ci sanin gaske su sai damu suna. Ya ilahu ka bar mu bayan su duk wala ko mun wuya duk sana, da duk mai so mai rubu da su ka bar mu cikin su har abada. Ya nabiyil huda yarje ka ce man nazo Madinatu dan isar sayyida. Zan arziki wai ina da tizai duniya banda ku, wallahi azim babatin siragun wanda ke ja da ku. Haramun ne mahaifa su haifa abun haifa misalin yako. Wannan martabar ta kuce ba mai riskar ta har abada. Salamu alaika ya man ba'ul asrari na rabbi mai ludufi. Habibullahi na san ka kai shahararre mai wurin tallafi. Da ka ce mun nazo za su nemi aminu a ce da su ya tafi. Suna cewa ina sai a ce musu na tafi gun nabiyil huda. Ya nabiyil huda yarje ka ce man nazo Madinatu dan isar sayyida. Bukata na bukata kaza ta gagara ba a zogun ka ba. Zafin nema da bai sa a samu to ba dai ta hanyar ka ba. Dan babu abin da Allah ya bayar da bai biyo ta hannun ka ba. Malam a buga a kwashe cikin sauki tafiyar nabiyil huda. Mai nema ka bar lalube ka tsaya gun maganin magani. Mai alfarma da damar da ke iya yin kowane irin lamani. Ɗaya mai damar da ba ta barin yin aiki ko a wani zamani. Yaushe ka ji an rasa ne wurin sa Rasulallahi ko sau guda. Ya nabiyil huda yarje ka ce man nazo Madinatu dan isar sayyida. Magana ka ni dai ma'aikin Allah banda tamkar yashi. Rabbi yanda ka so na fara da shi ka aminta ka so na kare da shi. Dan kadarin sarkin jikinsa ka amince mu
Allah ka tasan da shi dan su ummul khairi Allah ka bar mu da annabi har gaban abada. Masoyin a kansa ina iya yanka dangin muka cikin girmansa amma amu ya tsaya ya tafi da lamarinsa ka tafiyar kasa kan kayoyi da zafin rana don mu hankalta ka damuwa da zubar hawayensa kar da wuta ta taba mu ko sau guda. Ya nabiyin huda yarje ka ce man na zo Madina ta dan isar sayyida. Jazakallahu khairan farin jagora shugaba adali. Jazakallahu khairan sakon da ka karbo ka isar wasuli. Aikin da ya baka ka bi shi dalla-dalla ka yi mutafasuli. Don haka saura ya rage na abu yi taslimin gaskiya ɗaya guda. Salamu alaika jigon rabauta tatacce silar arziki. Salamu alaika wallahi riko da kai ke sa zubar arziki. Salamu alaika wallahi riko da kai shine kadai arziki. Salamu alaika sanadin fahimtar Allah rabbu ne khaliki. Salamu alaika na kyala kowa ta kai kadai nake muhsini. Salamu alaika zancen ka kai daya ni shi ke nishadar da ni. Salamu alaika yau gani dai na zo maka duk da ka san da ni. Fatan da nake a bibi ka yarda ka duban kai marhabin da ni. Marhabin da ni kai marhabin da mu ka ce a shigo da mu a shigo da mu dan martabar saida dan isar saida da wayar saida ya nabiyul huda.